ubangiji Allah ya yi kama Allah ya sa tsakiri da mu shekara da zuwa Allah ya sa a yi abin da aka zo su lafiya kowa ya koma gida lafiya in ci da ne haɗin firin zama da mutu barka da sallah a wata zai ɗan zauna da mutoci kaɗan kafin a taso shi a shiga na ce ina jinta na ce ina ciya ma alhaji wani aku shi na ce ina shugaban zare gudu Alhaji why do you hide? Jege horo dan mama. ina jinta ina jinta ina jinta ina jinta